wani abin da zai faru daga Allah ne yake. Kuma kwanan nan mun sha magana cewa mutanen mu sojoji suna kokari, amma har yanzu abin da muke kira shine a taro mu samu haɗin kai da kasan Chad da kasan Cameroon da mutanen kasan waje. Dole ne in ba mu samu lafiya dajin ba, garin ba zai taba zama lafiya ba. Yunwa zai faru da robbery da wayan sabuwa zai faru. Don saboda haka mun ba hakuri a mutanen nan, gwamnati insha Allah zai dauki mataki da za mu samu sulhu a wannan abun, kuma ba mu zanna ba. Gwamnatin tarayya mu roke su taimaka su sa yaran mu a soja, ba sa a soja ba a bar su a cikin garin mu, kuma a Borno a sa police, a sa civil defense. Akwai abin da ana cewa civil defense a gurin rangers, za su yi su kula da manoma suna noma a cikin gwanakinsu. su ma muna bukata federal government ya taimake su. Ba haka alal hakika mu abin da muka gani kullum muna magana, ba wani kasan da ta taba nasara yaki banda haɗin gwiwa da wayansu kasace. Akwai kasan Chad, akwai kasan Cameroon da makamantansu. Ya kamata Najeriya ta nemi haɗin kai tun daga yanzu, mu nemi sulhu abin da muke nema. Don saboda har yanzu yaran nan suna nan tafkin Chadi, suna nan Sambisa Game Reserve, suna nan Mandara Hill, wajen su kwashe bai wannan akwai taya wuda taya Game Reserve, suna nan. To in mu rike gida garin nan, dole mutane su ce su nemi abinci. Mutum bai miliyan 6 ba abinci ba kyau, ina zai yi? Don saboda haka muna neman taimakon federal government. Mun san suna kokarin su, kuma bisa billahi kowa ya san cewa wannan abin daban da ko da ya muke da ba mu samu haka ba, da mutum ba zai ya sai haka nan ba. Amma har yanzu muna neman taimako na gwamnati da kayan aiki da makamantansu, don saboda mutane mu samu zaman lafiya.